A makon da ya gabata ne hukumar nan da ke kula tare da sanya idanuwa ga harkokin jami'o'i a Najeriya NUC ta sake kai ziyaran gani da ido tare da tantancewa da sabon ginin jami'ar Maryam Abacha American University wanda ke da mazauni a garin Kano. Jim kadan bayan kammala ziyaran ne majiyar kafar yanci Liberty TV da radio ta samu zantawa da daraktan hudda da jama'a mai suna Ibrahim Usman Yakasai domin jin dalilin su na kawo ziyarar. Zo mu duba cewa da gine-ginen su da kayayyakin aikin su sun cimma kayyadojin da muka saka a basu lasisi to shi muka zo dubawa kuma da jami'a mai zaman kanta dole sai an mata irin wannan sai mun zo mun duba mun ga duk abin da suke da shi kuma mun rubuta mun nuna musu cewa sai kuna da kaza da kaza da kaza da kaza to abin da muka zo duba kenan. Daga bisani Usman Yakasai yayi kira tare da bayyana irin dimbin kalubalen da ke addaban jami'o'i a kasar ta Najeriya musamman Najeriya ta arewa. Alhamdulillah abubuwan da muka gani sun kayatar da mu amma ainihin sakamakon abin da muka gani su za a fara sanarwa mu a hukumar mu abin da muke kokari kullun shine mu ba da kwarin gwiwa musamman ga duk wanda yake so ya kafa jami'a mai zaman kanta da mu abin da ya fi damu mu shine samar da guraben jami'a duk shekara yala kusan miliyan 2 suke zama jarabawa ta shiga jami'a duk jami'an na zara gaba daya guda 177 da muke da su mutum rabin miliyan kawai suke dauka to kaga akwai gibi katan gibi to shi sa mun hukumar mu kullun take kwadayin ta ga mutane sun yunkuro za su jami'a irin wannan kuma abin da yafi mana dadi shine da babu irin wannan kokari a arewa to yanzu an samu irin wannan kokari a arewa yanzu an samu irin arewa da wasu sun yunkuro suna so su jami'a saboda haka farin cikin mu ne mu hukumar mu tana kula da duk kasan ne gaba daya. Karshen rahoton kenan. Salisu Suleiman Sarkin Yaki labarun Liberty daga Kaduna Nigeria.